Gamunan yau mun zo mu gaida kai, yan ambato ne na fitiskum san ba ma kau da kai. A cikin lamarin ka ya shugaba ka nufa mu ma mu kai, ya haji wato an dabarin na da shugaban duka an biya. Da zuwan ka Ubangida gamunan duk mun fita yanayi, kafirai na ji duka gasu nan sun rasa yaya za su yi, sun rude tun da sun sani dai ba yadda fa za su yi, sai dai su biyo ka ko kuma kiyama can asha wuya. Yau bayan an fito mun fito don murnar maulidi, dan mu gode rabbana da samun khairul anbiya. A taron maulidin ka za mu yi adon kura hankali, dama an sha faɗa kan yaban kafa ba mu da hankali. Ya annabi ka sani kai muke bi ya sirkin Ali, ni mubarak dan mutar ritsufa kai na